man wala amma ba'd yan uwa musulmi na duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh da farko ina addu'a kuma muna tawassuli da kyawawan ayyukan mu muna kuma tawassuli da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ne ya dauke mana wannan annoba da take faruwa a doron kasa yan uwa musulmi shi musulmi har kullum idan al'amari ya same shi to abinda zai fara yi shine ya fara bincikan kansa ya fara duba yanayin ayyukansa ya binciki zuciyarsa ya duba imaninsa kuma ya duba alakarsa da Ubangiji a bayyane da kuma alakarsa da Ubangiji a boye wannan annoba da take faruwa wacce ta sabbaba rufe masallatan a Madina da Makka da ma wasu daga cikin masallatai na duniya yana da kyau musulmi mumini kafin ya zargi wani ya zargi kansa kafin ya maida al'amarin zuwa ga wani ya fara gane cewa Allah ne ya jarrabe mu kafin ka fara cewa akwai hannun America ko akwai hannun China ko akwai hannun Italy ko akwai hannun kafiran duniya to ka fara bincikan kanka sai ka duba alakarka da Ubangiji duk mutumin da zai zauna ya natsu ya yi nazari ya duba alqur'ani mai girma to zai ga Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana abubuwan da suke sabbaba matsala da fitina da tashin hankali a cikin al'umma idan muka duba alqur'ani mai girma Allah subhanahu wata'ala bayan bismillahir rahmanir rahim yace wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer duk abunda zai same ku na wata musiba to fa sakamakon abinda hannayenku suke aikatawa ne a hakan ma Allah yana yafi mai yawa sai ka tuna wannan ayan wata kila akwai hannunka kai ma a cikin wanzuwan coronavirus don Allah ce fabima kasabat aydikum bai ware in America ko in Brazil ko in China ko in Saudiya kai ma da kai yake magana domin alqur'ani litunzira bihi ne wa man balag kowa ya shiga ma arsalnaka illa kafatan linnas aya ta biyu Allah subhanahu wata'ala ce zahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas barna ta bayyana akan tudu da kuma a cikin kogi saboda abinda mutane suke aikatawa nan ma sai ka zauna ka duba watakila wannan musiba da ake fama da ita a duniya akwai hannunka a ciki sai ka tuba sai ka duba aikin da kake yi wa Allah a bayyane ko a boye wanda kasancewa laifi ne a gun Allah subhanahu wata'ala sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah a wata aya Allah subhanahu wata'ala idan muka duba suratul anfal yadda Allah subhanahu wata'ala ya hada wasu ayoyi guda biyu ko uku yace ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ya ku masu imani ku amsa kiran Allah da manzo idan suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku dama addinin musulunci shine abin da zai raya mutum don haka in Allah subhanahu wata'ala ya ce abishi abi manzonsa to ya kira mu zuwa ga abin da zai raya mu Allah ce to istajibu lillahi ku amsa kiran Allah subhanahu wata'ala bayan ya rufe wannan aya sai ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa ku ji tsoron wata fitina wacce ba za ta shafi iya masu zaluncin cikin ku ba kawai nan sai mu gane idan muka hada waɗannan ayoyi guda biyu idan muka ki amsa kiran Allah ko akwai yiwuwan samuwan fitina a doron kasa kuma wannan fitina ba kawai ta mutanen kirki kawai bace ko ta mutanen banza Allah ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allah shadidul iqab sai ce wadhkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard ashe butul ce wa ni'ima Allah ya mana yawa muka yi alfahari Allah ya bamu addini muka dinga cin naman juna muna zagin juna muna aibanta juna muna hawa minbari
muna faɗin maganganu akan juna, muna rubutu a Facebook, muna raddi wa juna mu ya mu. Ba za mu tuna sadda musuluncin nan ya fara ana ƴan kaɗan ba a ɓoye. Misali yanzu Ahlus Sunna a Najeriya, lokacin da aka fara wa'azin sunna a Najeriya mutum nawa ne? Yanzu an yi yawa an koma ana cin mutuncin juna. Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard, ta yaya za mu aibanta mutanen Amerika bayan ciwon mu na jikinmu? Yaya za mu zargi ƙasar Saudiya bayan ciwon mu na jikinmu? Wazkuru iz antum qalilun, ku tuna yayin da kuke ƴan kaɗan. Wallahi Ahlus Sunna da mu ƴan kaɗan ne a Najeriya. Mustad'afuna fil ard, ana ƙasƙanta mu a doron ƙasa. Ba mu da sai muka wayi gari muna da sai, muka wayi gari muna magana hukuma ta ji, muka wayi gari muna magana manya su ji. Amma sai muka dawo kuma, maimakon mu doru akan hanya miƙaƙƙiya, sai shaidan ya zo ya sanya mana raddi akan juna. Karamin Ahlus Sunna yana yi wa babban Ahlus Sunna raddi, babban Ahlus Sunna yana yi wa babban Ahlus Sunna raddi. Babu mai jin mutuncin, babu mai ganin mutuncin kansa, balle kuma na wani malaminsa. Wannan ma sai mu duba wannan layi mu gyara. Musulmai sun koma zina, yadda ka san wato zina Alƙur'ani ne yace ayi haka ake zina, kaman Alƙur'ani ne yace ayi. Allah ce wala taqrabu zina. Musulmai sun koma liwadi, yadda ka san musulunci shi yazo da liwadi. Mata sun koma madigo, musulmai, yadda ka san musulunci shi yace ayi madigo. To yanzu duk waɗannan laifin turawan yamma ne, duk waɗannan laifin Amerika ne? Yana da kyau mu musulmai mu zauna mu duba tukum yanayinmu. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, bai saukar da annoba sai in akwai sabo, kuma bai ɗauki annoba sai an tuba. Don haka yana da kyau malamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi, amma mu ƙara dirasan wannan al'amari. Shawarina a nan ni shi ne, a maida mutane komawa zuwa ga binciken kansu da kansu su tuba. A daina ɗaukar laifin ana maida shi Amerika. Wani ba zai gane ba, wani ba zai tuba ba, wani kawai sai ce arnan duniya sun samu a gaba. Ha, arnan duniya sun samu a gaba, sannan kai din kana bid'a, kana kafirci, baka san ma kana kafircin ba, kana sabon Allah, kana abubuwa da yawa. Yana da kyau mu koma zuwa ga Allah jama'a, wallahi mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce mafita. Amma duk zarge-zargen da ake yi din nan ba za su sa mu gane kurakuranmu ba mu, domin duk sadda ka hau saman gidanka to ba za ka taɓa ganin kyawun gidanka ba. Ka gwada, duk sadda ka hau saman gidanka ka tsaya, ba za ka ga kyawun gidanka ba, sai dai ka ga kyawun gidan wasu. Duk sadda ka hau saman gidanka ba za ka gane dattin da ke cikin ɗakinka ba, sai dai ka hangi farfajiyan gidan wani akwai datti, farfajiyan gidan wani akwai datti, amma kai ba za ka gana ka ba. To haka laifi, duk sadda ka hau laifinka kake aibanta na wani, to har abada ba za ka tuba ba. Don haka ina jan hankalin 'yan uwa musulmi da mu dawo kan tuba. E, akwai abin da zai sa kafirai wato su yi cicirindo a kanmu, su addabe mu, su kawo mana illa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisinsa mai girma ya ce, yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'al akalatu ala qas'atiha. Kafiran duniya sun kusa saura kiris su yi cicirindo a kanku, kamar yadda maciya suke cicirindo a kan wato abincinsu. Sahabbai suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce a lokacin mu ƴan kaɗan ne, amin qillatin nahnu ya rasulullah, shin mu ƴan kaɗan ne a lokacin saboda bamu da yawa? Annabi ce la, bal antum kasirun, ku din nan masu yawa ne. Lakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'is sail, sai dai ku din nan tarkace ne, inji Annabi, tarkace ne kaman tarkacen kwari wanda ruwa ke ebowa ya faka ya wuce. Kuma Annabi ya ce Allah zai cire shakkanku a cikin zukatan kafirai, zai sanya shakkansu a cikin zukatanku, kuma zai sanya muku alwahan
zai sanya muku rauni. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi wa mal wahan, menene kuma rauni? Sai Annabi ya faɗi abubuwa guda biyu, yace hubbud dunya wa karahiyatul maut, hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma tsoron mutuwa. Dan Allah jama'a, ina tambayar mu, waɗannan ba su ne matsalolin mu ba? Kowa yana son duniya, akan duniya ake fada, akan duniya ake cin mutuncin juna, akan duniya ake raddi wa juna akan mimbara, akan duniya aka kasa hada kai, akan duniya malamai suke cin naman junansu, akan duniya mutane suke gaba ka samu mutum bai magana da makwabcinsa, bai magana da dan uwansa, bai magana da abokin kasuwansa, abokin aikinsa, bata magana da yar uwarta, danginta, kishiyarta. Saboda me? Saboda abun duniya, hubbud dunya. Da muka shagaltu da masifa tsakaninmu, to sai kuma Annabi ya ce kafirai za su yi cicirindo a kanmu. Na biyu, karahiyatul maut, tsoron mutuwa. Allah ya sauwake. Wannan shine abin da nake bawa al'umma, ƴan uwana musulmai masu jin wannan yare shawari, cewa mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi billahi akwai laifuffukanmu a ciki. Jama'a, ni din nan yau na je masallacin manzon Allah, yau juma'a da nake wannan magana, saboda sallan juma'a an maida ni. Wataƙila wani laifi na yi wa Allah, Allah ya sanya ni cikin waɗanda wannan abun zai riske su a masallacin manzon Allah. Sai in koma in duba abin da na yi wa Allah, cikin laifuffukan da nake sai in tuba. Ba zan duba wani ba, don a lokacin da aka tare ni ba dan America ciki, ba dan Germany, ba dan China, ba dan Italy. Don haka mu dawo mu duba laifuffukanmu. Muna fata Allah ya cire mana wannan annoba, ya sa kuma ya zama alkhairi baya. Don ni ina da tabbacin insha Allah, insha Allah, bayan wannan annoba akwai izza ga musulunci. Domin kowa yanzu zai shiga taitayinsa, da ma wanda yake musulunci yake masa tafiyan wato kaguwa, da wanda ma yake gaba da musuluncin na zahiri, kowa zai gane akwai Allah wanda yake juya wannan duniya. Muna roƙon Allah, Allah ka bamu ikon cin wannan jarrabawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.